idan aka ce ka koyi R ka gano amfaninsa aka yi maganar me da me za ka koya a ciki da sauransu, to abin da ya kamata mutum ya sani ko kuma tambayar da mai tambaya zai riƙa yi shi ne, idan na koyi R ɗin nan ina da ina zan yi amfani da shi, amfanin me zai ban? To kusan za ka ce a dukkan wani abu na rayuwar mutum R ya shiga cikinsa, saboda kamar yadda muka sani babu wani abu da mutum zai yi face data ta shiga cikinsa. Idan kuma akwai data akwai analysis. To shi R ya fi ƙarfin analysis kaɗai, yana abubuwa masu zurfi da yawa. Misali mun ɗauki misalai ‘yan kaɗan muka ce za a iya applying ɗin R a academics, health care, da government, da retail, da technology, electronics, manufacturing, media, finance, energy, da insurance da kuma sauransu. Amma ba iya nan kawai R ya taƙaita ba, kawai misali ne muka ɗan kawo sai kuma mu nuna wa mutane yadda amfanin R ɗin zai kasance a cikin wa'innan ɓangarori. Yanzu misali a gurguje ta yaya R zai yi amfani a abin da ya shafi academics? Kun san in aka ce academics ana magana ce ta rubuce-rubuce da kuma bincike-bincike. To idan ka ɗauki R zai yi amfani wajen developing statistical modelling da kuma su hypothesis testing, sannan kuma idan aka samo data ana analyzing ɗinta, ana visualizing ɗin datar a nuna ta a maps da dai sauran abubuwa kamar yadda muka yi bayanin visualization a baya. Sannan kuma akwai research da yawa wanda ana yi ne don a yi hasashen wani abu, ko a yi amfani da wata data da take akwai a gano me zai faru zuwa gaba based on history na abin da yake a baya. Misali kana so ka yi predictive analysis based on data ƙila ta shekara ɗaya ko ta wata shida da ta wuce, kana so ka gano nan da wata shida masu zuwa ko shekara shida masu zuwa ya za ta kasance. Wani zai yi mamakin ya ake cewa an yi census a shekarar 2006 a Najeriya, sai kuma ba a sake yin wani census ba, amma wancan census ɗin kuma ya gano cewa population ɗin Najeriya a 2020 zai zama kaza, 2021 zai zama kaza, 25 zai zama kaza, zuwa 2050 zai zama kaza. Wannan yana daga cikin irin prediction ɗin da ake yi, kuma idan mutum zai yi su a R suna da matuƙar sauƙi sosai. Akwai kuma text analysis, ga wa'inda suke literature review ko kuma qualitative data analysis, duka R yana taimakawa. Sannan akwai su bioinformatics da kuma genetic research. A ɓangaren health care kuma akwai kamar epidemiological studies, misali abin da ya shafi ilimin sanin cututtuka, farkonsu, ina suka ɓarke, ina suka zo, ina za su je, kuma nan da wace shekara ake ƙara tsammanin aukuwarsu. Akwai ɓangaren su clinical trial, harkar su gwaje-gwajen magunguna da kuma wasu hanyoyi na warkarwa ko na lafiya, na samun lafiya. Akwai misali kamar patient risk prediction and medical diagnostics da kuma result effectiveness analysis. Ana so a gano ya amfanin wani magani akan halittu daban-daban ko akan mutane, ya fi wa maza amfani ko ya fi wa mata ko ya fi wa masu shekaru kaza. Da kuma health record management, asalin shi kansa shiga asibiti da ba da magunguna da gwaje-gwaje da waye, duk abin da ake yi ai data ce wacce ya kamata a riƙa tara ta don a riƙa amfani da ita. To duka R yana taimakawa wajen kula da wa'innan data ɗin da kuma samar da sakamako mafi kyawu, mafi zurfi wanda zai amfani al'umma. Misali in ka zo ta ɓangaren gwamnati akwai abin da ake cewa policy impact analysis, tunda gwamnati kullum tana cikin fito da sababbin ƙudure-ƙudure. Ya kamata in gwamnati ta fitar da wani policy ta riƙa fahimtar wannan policy ya amfaninsa a wurin mutane, ya karɓuwarsa, ya kaza, ta hanyar tattara alƙaluma daban-daban. Ko a siyasance, a baya akwai wani analysis da muka taɓa yi kamar wasa a zaɓen 2019 lokacin da jam'iyyu suka tsaida 'yar takara, sai muka yi analysis akan Atiku na PDP, Tinubu na APC, Peter Obi na Labour, akan yaya reaction ɗin mutane yake game da kasancewar wa'innan zakaru a bayan primary election. Kuma wannan bayanan an tattara su ne daga comment ɗin da mutane suka yi ta yi a ƙarƙashin jaridu wanda suka buga wannan labarin. Abin kuma zai baka mamaki, an samu an yi analysis ɗin da ake cewa sentiment analysis, wanda yake nuna ra'ayin mutane a ɓangare uku, ɗaya positive, ɗaya negative, ɗaya neutral.
kuma haka za a ga wannan neutral sun fi yawa, wannan positive sun fi yawa, wannan negative sun fi yawa, kowanne abin da mutane suke faɗi. Wanda idan da a ce tara wa'innan za ka yi ka ce comment kamar guda 1000 ka zo ka yi su manually, abu ne zai ba da wahala, amma da R sai R ya yi su cikin bai fi minti 1 minti 2 ba. Abin da ya shafi retail za a gano bambanci tsakanin kwastomomi daban-daban da kuma abubuwan da su kwastomomin suka fi saya. Wannan zai taimaka maka wajen tsara yadda za ka yi marketing. Sannan kuma za ka samu sales trend analysis, daga lokaci zuwa kaza me aka fi saya, da safe me aka fi saya, da yamma me aka fi saya, da dare me aka fi saya, a watan kaza me aka fi saya, meye dalili. Sannan in haka ne to kenan za ka iya tsara rayuwarka zuwa gaba kuma ka yi forecasting ɗin wannan abu duka da R. Sannan da R kuma za ka iya managing inventory ɗinka da kuma supply chain kuma ka yi optimizing ɗinsa. Sannan za ka iya market basket analysis saboda ka gano me ya kamata ka yi. Akwai wasu irin analysis wanda su SPSS ma da wasu analysis ana yi wanda wannan idan so kake ka shigo da wani kaya kasuwa, za ka iya analyzing ka gano to wannan abin da nake so na ƙera ɗin ya kamata ya kasance, ya size ɗinsa, ya kalarsa, wane quantity, ya ɗanɗano in mai ɗanɗano ne, ya ƙanshinsa, ya duk abin da kake so za ka iya gano a cikin irin wa'innan. A ɓangaren technology kuma akwai machine learning da AI model development, akwai network security da anomaly detection. Idan kana da log file a wani system ɗinka, za ka iya gane user behavior, ka yi user behavior analysis duk lokacin da wani yake ƙoƙarin shiga system ɗinka. Sannan kuma akwai su algorithmic optimization for software application da su AB testing ga product features. A ɓangaren electronic akwai su sensor data analysis, musamman na wanda suke amfani da IoT devices, Internet of Things, da su predictive maintenance na yadda za ka hango cewa to wannan kayayyakin da muke amfani da su, ka gano lokutan da ya kamata a riƙa musu maintenance. Kuma sannan da R ana iya yin su image recognition da su speech recognition. Misali za ka yi analysis ka ce jihar Borno daga shekarar kaza kafin Boko Haram zuwa shekarar kaza bayan Boko Haram, yaya abin da ya shafi rushe-rushe, sai analysis using satellite images ka gano bisa ga yadda saman gidaje ya kasance. Sai ga wannan ƙonannu ne, wannan kuma ba ƙonannu ba ne, wannan kaza, kana ganin changes a cikin wannan data ɗin. Sannan kuma ana amfani da shi wajen automation. Haka a ɓangaren manufacturing akwai quality control, defect detection, predictive maintenance for machineries, supply chain optimization, production process da sauransu. Haka ma har ma a media da entertainment za ka gano audience segmentation da kuma content recommendation. A R za ka gano me audience ɗinka suka fi so, ya audience ɗinka suka kasu idan kai kana da kamfanin media. Sannan kuma za ka riƙa samun social media analytics da sentiment analytics, saboda akwai yadda za ka haɗa R ɗinka da Twitter account ko Facebook account ɗinka, amma ba ordinary account ɗin da muke amfani da su ba, yadda zai riƙa zuƙo data duk abubuwan da suke faruwa a account ɗinka, ka ba da keyword wanda zai riƙa kwasowa yana analyzing automatically. Kuma ko advertising ɗin abu kai, zai riƙa tracking ɗin performance ɗinsa. Sannan kuma ta wane hanyoyi aka fi karɓan saƙonku na media. A ɓangaren finance za ka iya amfani da R wajen credit risk modeling da fraud detection, stock market and portfolio analysis, algorithmic trading strategies, financial forecasting da risk assessment da customer segmentation for banking product. Haka a ɓangaren energy, renewable energy forecasting, small grid and power consumption optimization, oil and gas exploration data analysis, environmental impact assessment, predictive maintenance for energy, insurance, za a gano fraud, za a gano risk da underwriting, za a gano misali customer lifetime value prediction. Misali wannan customer daga yanzu zuwa sadda zai ƙare ƙila rayuwarsa ko zuwa ƙarshen sadda za mu daina ba shi pension ko wani abu, nawa zai ci a wurinmu, da kuma yadda za ka yi estimating ɗin loss, da kuma ka yi developing kuma abin da ake cewa catastrophe modeling. Duka a insurance akwai irin wannan abubuwan. So application
na R yana da yawa matuƙa. Akwai wani abu mai matuƙar muhimmanci da ake ce masa outlier detection. Wannan outlier detection ɗin a duk data ko analysis kake na data ko a health care ne ko mene ne, yanzu misali zan baku misali da wani agogo da ake ɗaurawa a hannu wanda yake gano jini ya hau ko kuma jini ya yi low misali. Ana yin sa ta hanyoyi da yawa, amma yanzu idan za a sa masa sense ɗinsa ta hanyar misali fahimtar outlier detection, za a iya amfani da R ko Python ko wani programming language da aka yi amfani da shi, sai a ce duk sanda jini yake tsakanin range kaza zuwa range kaza shine normal range. Duk abin da kuma ya fita daga normal range ko sama ya yi ko ƙasa ya yi duka outlier. Za a iya cewa idan jini ya hau ya wuce kaza to ya wuce acceptable range, saboda haka ta sama ya zama outlier, an samu hawan jini. Idan kuma jini ya yi ƙasa low ɗinsa ya wuce kaza an samu outlier ya wuce acceptable range, don haka an samu saukar jini. Wannan a taƙaice kenan game da wuraren da ake applying ɗin R programming a cikin rayuwar mu ta yau da kullum.